To, assalamu alaikum abokaina maza da mata, barka da wannan lokaci. Ya kuke? Ina fatan kowa yana lafiya. To yau bidiyon namu zai kasance ne akan yanda bayan ka seta mining live kuma sannan kai ma za ka samu kuɗi da shi. Abu na farko da ake buƙata shine kwanaki na muku bayani akan yanda za ku yi setting na komai da komai. Yanzu abu na biyu da ake buƙata shine yanda kai ma za ka yi, kai ma ka kwashe, kai ma ka samu naka rabon. Da firstly idan ka shigo ka zo ka yi login in abun nan ɗin ka signing in, sai ka zo kun ga matsalar network ko? Bara mu gani. Yauwa. Ana matsalar network ne, yauwa. Kun gani kamar yanda ya kawo maka nan ko? Da firstly abin da ake buƙata shine sai ka zo ka shiga nan wajen. Kun ga nan wajen? Nan ɗinnan. In ka zo ka shiga nan, sai ka zo ka shiga again, sai ka shiga daidai nan wajen. In ka shiga nan, sai ka zo again, sai ka sake shiga nan. Yauwa. To gashi nan idan kun shigo, ka ga nan gashi nan suna bayani ne akan nan. Idan ka yi bidiyo a Instagram, ka zo ka ɗauko link ɗinsa, ka zo ka ɗora a nan, gashi nan sun nuna maka ga abin da za ka samu. Tun daga kan dala 5 abin da za ka samu har zuwa dala 800. Sai na biyu gashi nan na TikTok. Idan ka je ka yi bidiyo ka zo ka ɗora a TikTok sannan ka yi musu copy link ka zo ka ɗora shi a nan, shi ma ga abin da za ka samu. Za ka samu tun daga kan dala 5 zuwa dala 800. Sai na YouTube, shi kuma na YouTube idan shi ma ka je ka yi, shi na YouTube ana son ya fara ya zamanto ace daga kan minti 4 ne abin da ya sama. Su kuma sauran kaga duk za ka iya ne daga kan sakan 15 ma. Shi ma wannan daga kan sakan 20 na TikTok da na abun nan. In ka zo nan shi kuma yana farawa ne daga kan dala 2 zuwa dala 200,000. Kaga kuwa ana samu da yawa. Bayan ka gama wannan, sai ka zo sai ka je can ka je ka shiga misali, ka zo ka shiga TikTok naka ko YouTube channel naka ko abin da ya danganta da abin da ka yi. Sai ka je bidiyon da ka yi sai ka zo ka yi copy. Idan ka je ka yi copy ɗinsa, sai ka zo sai ka ɗauka sai ka je ka ɗora musu. Sai ka zo ka ɗora shi akan daidai inda suka nuna nan gurin kenan. Misali na YouTube ne, ka je ka yi musu bidiyo ka ɗauko copy link ɗin, za ka zo ka sa shi a nan gurin. Ka gani nan za ka zo ka saka shi a ciki. Da ka yi sai ka yi submit. Da ka yi submit shi kenan, sai ka zo ka shiga nan submit approve. Kun gani? Da ka haka shi kenan, ni wallahi na yi har na samu. Dan a yanzu haka bara ku ga abin da na samu da na yi. Dan gaskiya ana samu sosai wallahi. Dan ni yanzu kaga sai dai na baya wani labari. Kun ga abin da na samu ko? Gashi nan. Ga ku gani. Kun ga abin da na samu. Gashi nan. Na samu dala akalla kuɗin aka haɗa su wannan abin da na samu sun bani sun kai dala 9.48. Kuɗin kuma akalla an haɗa sun kai 9,000 da wajen 300 da wani abu. Har Allah wannan kuma in bidiyon ka yi kiliya yi komai da komai yanda suke so, kai bayani yanda mutane za su gamsu. To abin da za su baka ma ya fi haka, suna bayarwa da yawa sosai. Dan haka kuma abokaina ina gayyatar ku, ina faɗa muku kowa ya zo ya yi wannan abun. Dan gaskiya ana samu sosai wallahi. Sannan kuma za ka iya zuwa ka je ka shiga nan abun nan nasu Telegram don ka ringa ganin wasu tsare-tsaren nasu. Dan shi ma yana da muhimmanci in ka shiga za ka ƙara sanin wasu abubuwan da ba ka sani ba.
za ka ga duk waɗanda suka yi deposit wanda suka sa abin ka gani nan duk bayani ne akan mining lab. Ka gani nan duk suna bayani ne akan wannan bayanan da na cire kuɗi nan duk waɗanda suka aka tuttura wa ne wannan aƙalla nawa ya cire. Ka gani wannan ma nawa ya cire wallahi ana cirewa sosai. Akwai masu cire tana kaiwa 100. Da Allah kalli wannan yadda abin da ya samu. Kalla fa ka ga nan duk gashi nan. Duka waɗanda mutane suka samu ne ni haka ma kaɗan na samu. Haka abokaina wallahi ya kamata wannan abu kowa ya tsaya ya je ya yi. Don mu samu rabon mu. Gaskiya wannan abin ya zo mana da alkhairi sosai. Haka fatan alkhairi. Ina kowa fatan alkhairi. Na gode. Fatan nasara ni dai na samu. Na kuma ina gayyata kowa ya kamata ya je ya yi don ya samu.